zai hirgita ni wallahi. Doka mana. Ado, shin wani na? Camago? Yace mi? Ka ƙarya ta shi kai. Hici butu ne nice ma ƙarya ta shi kai na rance da Allah. Wanga abutu. Kai raban da karatun da bai ta kai. Bisa wai lahiya. Wai bisa wai wazaf. Wai Camago ya ga wani matukin jirgi dan Hilali na Senegal. Wai da ya hau jirgin ya yi sama ya ga ko mala'ika ko mina ni ijiya ga ganin mala'ika ta samu bakin hidi mahaukacin banza ƙarya shi kai in bai sani ba. Mala'ikan ga da kaka ji daya shi ya iya loma da dinni jirgin ga da ka gani. Mala'ika daga shanye ruwan teku. Ƙarya ta shi kai ni ce ma. Iko Allah. Ya ga gije dai. Madalla. Ba mala'ika ba. Ya ga gije dai. To ya dai bizo. Rai na ɓace kuya so ku ƙara ɓata min rai da ƙarya. Shine ni gani ya dai kai da ka sai da hatsi da masara ka kama kuɗi da dama ga ka gama huska. Me ke damar ka wai? Wallahi a wakka cikin bakata. A wakka shiga cikin hankalin gana wani ce. Wanga kuɗi da ka gani na hatsi da wake da masara da ni sai suwa. Ni kamo kuɗin ga. Suna sun kaɗar mai kai. Na rasa wadda zan yi inda zan sa su in ɓoye. Allah ni ce ma abokin. To ba dai cikin wannan raman da nike gani bane kake da niyyar sa su baka binne ko kamar na mutanen da. Wallahi ni dabara da ni samu kenan. Eddin kulata ni so in yi. In sa kuɗin cikin leda, wata leda cikin leda cikin karamin konko cikin babba, in sa in turbude. Wato in barawo kake in mamaye kake in beraye rene ka baka ganin kuɗi na bale ka dauke su. Kai bare sun yawa garin ga hawa. Allah ni ce ma habba bizo shirban duniya da binne kuɗi. In to ni dabara da ni samu kenan. Wata shawara a gare ka. Madalla. In dai ma'ajiyar kuɗi ce kake fiɗa. Awo. To ni na san irin wadda kake so tun da mun jima tare. Gaskiya mun jima tare. Wannan Allah ya sani. Ni a nawa gani. Kuɗin nan ka kai su Al-Izza Finance Islamic ka aje kawai. Al-Izza Finance Islamic. Al-Izza Finance Islamic. Allahu akbar. Wayo. Wadda kace Al-Izza Finance. Sai ni ji wani irin daɗi da ka ƙara Islamic kenan sai ni ji a wani aljanna. Ci gaba da zance haba nawa. Wato Al-Izza Finance Islamic da Group Al-Izza ya girka. Tsari ne na sakin ragama ga ƙananan ma'adanan kuɗi da ake kira System Financier Decentralisé a turanci. Ma'ana Al-Izza Finance Islamic. Tsari mai tahiya bisa dokokin addinin Islam. Masha Allah, kalla masha Allah. Wanga ai irin shi na muka so. Shi na gai muna mu. Shakka babu. Saboda illahirin ababen da Al-Izza Finance Islamic ke tare da su dukkan su halal ne. Babu inda ya karkace ma shari'a. Daidai. Tsari ne wanda ba musulmi kadai ba, kowa ma na iya shiga ya ci albarkacin shi. Wahidin karimu. Yo wanga ni ce ba, wanga da shi na muka jira tuntuni. Sai yanzu da Allah ya kawo shi. Wanga na bari da ka kawo ba ni da shiya. To tun da yanzu ka same shi ai kuma bukatar ka ta biya tashi mu je yanzu ma ka bude asusunka. Kai wa bari in gama Al-Izza Finance Islamic yanda ka bude asusunka ka aje kudinka kana jina haka kake iya dokan gwargwadon abun da kake bukata lokacin da ka bukata kuma kyauta ne suke bude maka asusunka. A'a kyauta fa wallahi ba da ka biya ko dala ba. Wanga ita fi sabilillahi. Wanga ita fi sabilillahi. Ni dai su adana mini kuɗi na dai. Zaka kokai kuɗinka inda za a adana maka su da kyau saboda ni ne kat. Allahu akbar. Kun bari ga wata. Diba na hoyar.